gogagge. Bauchi ta kudu. Waziri na wake wanda bai toge. Sai janar. General Abubakar gogagge. Mun bi mai dodo. Jajirtacce wanda baya yin kwange. Bauchi ta kudu. General Abubakar da bai toge. Sai janar. Kana gor da ke tafiya yana waige. Mun bi mai dodo. Ga zaɓin mu Bauchi sannan sanata na gobe. Wato General Abubakar mai Kano baya zobe. Sannan baya rabe-rabe. Tabbas mu shi muke so kawai mu ya kai mu zaɓe. Ga sabon Alhaji Hassan mai shanu har don fulanin Bauchi. Shi ya sani wake. Wazirin rara da ni ya haya mai waka ni. Na san kun gane ni. Alhaji Hassan mai shanu ya ce sai General Abubakar. Sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi sautuka a zaɓin duka tikun al'umma. Me kana gori ne muke so shi ne zai mana sannata. Sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi saduka zaɓin duka jigon al'umma. Mai kana gori ne muke so shi ne zai mana Sace sannata. mu sai General Abubakar mata da maza duka na faɗi. Bauchi ta kudu kowa ya bi mai gaskiya mai kishin al'umma. Me kana gori shi muke so shi ne zai mana sannata. Sai General Abubakar. Madalla. Al'ummar Bauchi saduka zaɓin duka jigon al'umma. Mai kana gori ne muke so shi ne zai mana sannata. To da farko Allah hikin wannan da yake da ruwan sama. Sai General Abubakar. Sarkin baiwa ya haɗin wannan da ya kage kudar zama. Kowa manyan mu da To kankana. zira da aminci kai da diga da hawan da ka kira ya je sama. Sai General Abubakar. Malihin saka sada sabi rahama a gurin su ta tabbata. Sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi saduka zaɓin duka jigon al'umma. Mai kana gori ne muke so shi ne zai mana sannata. Lalle ko da sai gidan biki wata hari sai mura. Sai General Abubakar. Ga kyawu ba capacity a gidan sarki sai kwarkwara. Kowa manyan mu da Ka ɗauka kankana. can a sauke can sai mota a jirgin sama shi baya jira. Sai General Abubakar. Rana ai ta fi dare haske gargar koda da farin wata. Sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi saduka zaɓin duka jigon al'umma. Mai kana gori ne muke so shi ne zai mana sannata. Shi ne hadarin kaka ko yayi magiyayi bayan ruwan sama. Sai General Abubakar. Kuma karya ba ta ɗaya sai fure ya zo galiba ta kamar rama. Kowa manyan mu da kankana. Shi ko janaral lamarinsa tabbas ne don baya rigima. Sai General Abubakar. Shi ya samu kace shi ne muke so a Bauchi sautin sannata. Sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi saduka zaɓin duka jigon al'umma. Mai kana gori ne muke so shi ne zai mana sannata. Wai sai nagari mai da kuɗi gida ne in har kuntuna. Sai General Abubakar. Shi na kirki ai na kowa ne in ji masu iya mana magana. Kowa manyan mu da kankana. Bauchi sauto ga mai hankali shi baya cajin fituna. Sai General Abubakar. To mu zabe shi a cancanta a Bauchi ne mana sannata. Sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi saduka zaɓin duka jigon al'umma. Mai kana gori ne muke so shi ne zai mana sannata. Garuwanan da mai wanke datti mai kana gore alfijir. Sai General Abubakar. Babu ko shakka datti ne domin ko yana fata alkawar yawa. Kowa manyan mu da kankana. Da Bauchi muna neman tsayayye yanzu mun daina jigiyar. Sai General Dan Abubakar. gashi mun samu General Abubakar mai kana namu farin wata. Sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi saduka zaɓin duka jigon al'umma. Mai kana gori ne muke so shi ne zai mana sannata. Manoma ku fito mu fito ranar zabe mu zabi jan wuya. Sai General Abubakar. Wato General Abubakar mai kana da ke da biyayya. Kowa manyan mu da Shi kankana. mai ilimin zamani ne da na addini al'umma kun jiya. Sai General Abubakar. Shi yasa baya son taushe haƙin al'umma in kuka binkita. Sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi saduka zaɓin duka jigon al'umma. Mai kana gori ne muke so shi ne zai mana sannata. Bauchi ta kudi ya zama sanata ruwa da wuta zai gyara. Sai General Abubakar. Bangaren ilimi har lafiya nan ma fannin zai gyara. Kowa manyan mu da kankana. Da manoma har makiyaya ayin ya zama
matasa za su samu ayyukan yi in ya tabbata. sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi Sadiqa zaben duka jigon al'umma. Mai kada kore ne muke so shi ne zai mana sannata. Wannan sabon Alhaji Hassan mai sha'ani ne har ɗan Fulani. sai General Abubakar. Har ɗan Fulanin Bauchi ya ce in faɗi kar in yi wani. Kowa manyan mu da kankana. Ya ce sanatan Bauchi ta kudu sai General Zane Tuniya. sai General Abubakar. Dan ko General mai Kano ya fi duk sauran cancanta. sai General Abubakar. Kowa manyan mu da kankana. Al'ummar Bauchi Sadiqa zaben duka jigon al'umma. Mai kada kore ne muke so shi ne zai mana sannata. Za da gai da manyan Bauchi a cikin wakar kan yin wuce da akwai sanata Matori wannan gaskiya ya rike. Kuma ga sanata mai kafi nan shi ma dai babba yake ga malamai Isa ya kuda tsohon gwamna ne ya dake. Bari in lega Bauchi ta kudu in gai da manya to ga honorable Ira Galadima Kirfi mai hinkiya. Da akwai Yahu Toro yana nan shi ma dai sai na biya. Ga Alhaji Hamza Alƙaleri yana nan shi bai gajiya. Ga Alhaji Bello Bauchi shi ma yana nan na tsara mishi. Ga honorable Muhammad Alhassan Dasbati ne mishi. Kuma ga honorable Adamu Jambil na tabawa balewa nan. Ga Baba Samuel Taimako Bukuro shi ma sai na gaida shi. Ga honorable Wakos tabawa balewa yana nan na yaba shi. To sai kuma mun taka muku tare shi ma baiti ne mishi. Na Muhammad Sadiq yana nan shi ma baiti ne mishi. Ga Jibirin tafi jallar baiti ne ma na mishi. Ga Bello Turakin Bala mana nan shi ma na gaishe shi. Sai kuma Rarili ya sosol shi ma yana nan